Siddabaru. Bai su dabaru. Shi ne, mu ja kore shi. Yanzu zan je. Ka kama na mai fulani ne. Kayan nan yau sai na gama da shi. Aya kwantar da hankalinka mai fulani mana. Ta ka wanka lafiya mai Siddabaru. Sannin ka da zuwa. Mai Siddabaru TV nake so. Wace iri? Sabuwa dal akwali. An gama. Karan jirgi muke yanzu zamu tashi. Like. Siddabaru. Kai. Ka dauka TV ka wuce. Mafar da ba bashe bare ko? Nothing good comes easy. Dauka. Sarki Siddabaru an fara. Me ke tafa da ku? Mota nake so a zana mu. Ni mutum nake so a zana A zana mana bodyguard. Aljani dai. Shikenan? Shikenan. Like. Siddabaru. Sabon Siddabaru. Sabon Siddabaru.